bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Wannan addu'ar shiga gida kenan. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Mu kasance da wa'innan addu'o'i kullum za mu shiga gida sannan za mu fita. Yawa wannan addu'a bismillah ga yau an samu kasuwa kuwa? Kai to masha Allah. For no real reason but to alhamdulillah masha Allah. tubu li wa yuflihu Allah ta'ala. Ya malam salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi kamar dan fim din nan. Wallahi shine dan fim din nan ne Uzlala. Wallahi shine. Bari in ci gaba da karatu na. Da ma ji ana kiran sallah, ka san ko da kake ka tashi ka sallah. Bismillah. kuliki takata. Subhanallah, malam ne ya fara cikin kwata. Shine. Na ma je ma ban samu ba ma gaba ɗaya. Ran koma kawai. Mala a kwata. Malam lai. Malam gashi ungo malam. Ungo. Ya me faru me? Malam tambaya ta ita ce, tun da nake cewa mutumin nan ya miƙo. Abin ya daɗe yana bani mamaki. Amma ya miƙo ba saboda muna so mu taimake shi. Kai kana cewa ungo, kawai naga ya miƙa mana hannun malam. Ai wasu malamai da kake gani ba sa kokari su bayar, sai dai kullun sun fi so a miƙa musu. To ni kuma da naga kuna ta cewa malamin kawo hannunka, miƙo hannunka, sai naga to bari in cewa malamin nan gashi ungo. To sai Allah ya ban sa ina ce mai ungo yayi tunanin kuɗi zan bashi ko me, kawai sai ya miƙo sai na taimaka mai dan ni na yi dan Allah ne. Ka san an ce in za ka yi taimako ka yi domin Allah. To ni na taimaki wannan malamin ne kawai saboda Allah.